Pi gaskiya ne, kuma Allah ya yi rantsuwa da zamani. In baka mining Pi, ka fara mining Pi saboda yaranka zuwa nan gaba idan suka ji cewar an ce ka yi mining Pi daga baya ka dena, wallahi ina mai tabbatar ma ba za su yafe ma ba. Ka daina amfani da ra'ayin wani dan wani ya ce ba zai yi Pi ba ko kuma ba zai yi harkan wani mining ba ka ce kai ma ba za ka yi ba. Ra'ayinka daban, ra'ayin shi daban. Pi utility ne, kuɗi ne wanda za a rinka amfani da shi na yau da kullum wanda mutum zai sai goods and services. Kudin takarda wata rana za a zo a daina amfani da shi, zai zama harkan online ne kawai, za a rinka harkan cinikayya ana turawa mutum kudinsa. Jirgi, mota, waya da sauran wasu abubuwan inda a zamanin da kake aka ce ma akwai wani abu da za a zo mutum su yi magana daga bangon duniya zuwa bangon duniya, wallahi ba za ka yadda ba. Amma me shi waya, idan aka ce ma a zamanin da lokacin ba yanzu ba, aka ce ma akwai wani tsuntsu da zai zo yana daukan mutum 1000 yana kai su kasa, ba za ka yadda ba. Amma me shi jirgi, to dan Allah duk abin da zaka kawo dan Allah ka daina ƙaryata zamani. Pi ba ƙarya bane, da izinin Allah Pi ba ƙarya bane, ka daina ƙaryata zamani. Saboda in dai har jirgi zai tashi mutum ya kalla dan uwan shi daga wani ƙasa zuwa ƙasa su video call, baka ƙaryata wannan ba, malam da Allah ka daina ƙaryata Pi. Da Allah ka daina barin duhun jahilci yana damun ka, ka je ka nemi ilimi da Allah. Ka fara Pi da kai nike kai da baka mining Pi. Ka fara mining Pi. Yaro ka samu nasara a rayuwa.